أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث إلينا رحمة للعالمين ولم نزل عليه القرآن العظيم هداية ودستورا وعلى آله وصحبه الذين نقلوه إلينا مرتلا مجودا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا yan uwa masu kallo tare da sauraro inda muku salama da tadi da musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kuna tare da Muhammad Tasi'u sautin zikiri a cikin wani makaranta ta mai albarka ta koyan karatun alƙur'ani mai girma a cikin wani bidiyo mai nan dauke da ci gaban wato wannan gabatarwa da na fara ta akan tajwidi kamar yadda ne bayani a kaso na farko da kaso na biyu a dunkule nake son na yi sharhi akan abin da ne bayani a baya a dunkule a takaice wato ya dan uwa musulmi abin da ya kamata a nan ka yi shi ne wato kasancewar shi wannan tajwidi ba wasu sabon abu ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kosa yana jibrilu alaihi salatu wasalamu zuwa wajen maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi wannan karatu tare da tajwidi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbai wannan karatun alƙur'ani tare da tajwidi. Sahabbai sun koyar da tabi'ai wannan karatun alƙur'ani tare da tajwidi. Tabi'ai sun koyar da tabi'ina sun karantar da mu'minai har ila yau na haza har zuwa yau. To saboda haka ya dan wa abin da kamata ka yi kamar da malamai suka tabbatar da wannan ilimin na tajwidi hakika wato farko kifaya ne, farilla ce ta kifaya wanda an aka samu su sun yi sun dauke wasu. Misali kamar a garin Kano idan ka samu kaso 70 suna yin tajwidi, kaso 30 ba sa yi, to kaso 70 din nan sun dauke wa wannan kaso 30 din, ko kaso 60 ma ko kaso 60 ma ko kaso 50 ma. Kamar sallar gawa ce, idan ka zo da gawa an yi rasuwa, idan ka samu sun tashi sun yi wannan sallar jana'iza din, to sun dauke waɗanda ba su yi ba. To wannan haka yake. To saboda haka amma shi ne malamai kamar yadda suka tabbatar, amma shi tajwidin wal amalu bihi fardu ainin ala kulli muslimin wa muslimatin, amma yin aiki da shi farilla ce wato ta wajibi. Misali kamar za ka yi sallah, to karatun Qur'ani da za ka yi a cikin sallah dole ne ka sa tajwidi a ciki. Ko za ka karanta alƙur'anin kai kadai dan neman dan wato a bisa ibada dan neman lada, to dole ne ka sa tajwidi a ciki. Ya mafita anan za ka yi zuwa wajen malami wanda ka san cewa ya iya ta wani tajwidin, ya iya koyon wani karatun Qur'ani da tajwidi, ka sa ya koya maka ko daidai da ayoyin da guda 10 daga suratul fili zuwa suratul nasi sun ishe ka ibada wallahi har ya mutuwa. Haka duk wata ko kuma su ayoyi daga cikin alƙur'ani wanda kake son ka dinga yin sa a cikin karanta sa cikin sallah, to sai ka sa malami wanda ke san wannan karatun Qur'ani da tajwidi sai ya koya ma. Akwai malamai da yawa wanda suka iya. Ilimi yayi yawa yanzu, ilimi yana da yawa. Wannan ka samu wanda zai koya ma abu ne mai sauki. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wartil qur'ana tartila. Al-muzammil anan ana nufin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah yana kiransa cewa wato kai tsayo dare, wato kai salar dare ya Rasulullah illa qalila, amma sai dan kadan zaka rage a dare gaba ɗaya, kadan zaka rage gaba ɗaya daren duke tsayo dare kai ka bauta wa jika sai kadan daga ciki, ko kuma ka raba daren kaso 2 nisfahu rabin daren abin kusuri da qalila, ko kuma kadan rage kadan daga cikin sa auzi da alaihi
ka ƙara. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa rattilil qur'ana tartila, ka rattala alqur'ani rattalawa. abin da ke mai tartili a nan wato a karanta qur'ani tare da tajwidi shikenan. wato magana takaitacciya shi ne ka karanta qur'ani tare da tajwidi tare da kyauta shi shine a tartil. kowane haka kamar yadda bayan na baya, kowane harbi ka bashi hakinsa da abin da cancance shi na daga sifofi da madoji da wani haka. akwai wasu ayoyi da suke magana akan karatun qur'ani, wasu suke nuna wajibcin karatun qur'ani. akwai kuma hadisai da dama wanda suke magana akan karanta qur'ani tare da tajwidinsa. a cikin magana insha Allah rabbi za mu dan tsakuro su daga ciki mu yi bayani. wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wannan kai dai Allah ba mu da amma kuma muka kusure Allah ya yi mana. wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.